bida akasin haka walwala ba za a same ta ba. Na fahimci tun dawowar Haidar cikin gidan nan walwala ka ƙara ƙaruwa ta yi. Gaskiya ne, ai dole ki gani cikin walwala. Ina ji na a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali saboda dan uwana ya dawo kuma gida ya cika. Yanzu gida ya zama gida sosai. Sai dai ina jin tsoron abu gida. Kenan. Kar ya kwace min fadar ka a gurin ka. Haba Ubaida. Ai bai kamata ki wannan tunanin ba. Mata ta gari daban take. Ke fa barin gaya miki. Samun irin ki fa da wahala fa a cikin wannan lokacin. Ke fa sai an sha wahala fa ake samun irin wannan. Ai bari ma in gaya miki abin da baki sani ba. Ko wannan farin cikin da walwalar da kika ga ina yi. Ke ce Sula. Saboda yanda kika karɓi dan uwana hannu biyu. Wannan abin ya ƙara min ƙarfin gwiwa. Na tabbatar da cewa kin dunkule, kin yadda cewa da ni da ke da shi duka family ɗaya ne. Ya ba zan samu nutsuwa ba. Haka ne. Kin san kuskure wasu matan suke yi da yawa. Sai su rika ɗauka cewa ƴan uwan mijinsu ƴan uwansa ne shi kaɗai, su ba su da alaƙa da shi. Wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Duk lokacin da ya gida ya gane cewa matarsa tana son ƴan uwansa, tana son ƴaƴansa, ai ba shi da abin da ya wuce wannan. Ba ta da wani abu da zai boye mata. Sirrinsa da nata duka za su zama gida. Kin ga zama guri ɗaya ko? Kamar da ni da ke ma goyon juna bi sirri ko ba kawai. Haka ne. Ya kamata kuma tunda da ya gama makaranta a musu magana a ko? Kanki fa yana ja. Kin sani ma tunani na kenan. Ina da tunani da abin da yasa yanzu so nake tukuna ya dan huta. Yana ya samu nutsuwa yanzu yana da jinsa da yi daban. Da ya zama bakan. Kafin harshen sa ya dawo daidai irin damu. So nake nima idan komai kan kama sai mu samu magana ce da shi to ya kamata a zo magana aure. Tunda dai kin gaba abin da zamu ce da Allah sai gobe. Duk abin da muke so Allah ya mana. Muna da gida, muna da sana'a yi, kuma ana da abin da ake juya ko ba haka ba. Babbar kyauta kuma Allah ya yi ma musulmai a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kin ga mun hada balance ko? To insha Allah idan komai kan kama sai in je da shi to kuma a nemi mata. Shi mai auren sa huta. Amma ban sani ba ko kina da wani tanadi da kike masa. A fara ricin tafasa. Idan har ba shi da wata a ƙasa to gaskiya ina da matsala. Yayi. Allah ya samu dace. Amin ya rabbal alamin. Ubaida. I like you. I love you. I don't want to hate you in my life. Forever. Allah ya sa. Ubaida. Hajiya, abin da ya sa na jawo ki in fito waje, wannan magana da za mu yi ba magana ce wanda za a yi ta a bainar jama'a ko kuma a yi ta kowa yana jifiri ba ko a yi ta a gaban yara. Shi ya sa na jawo ki na fito da ke waje. A yi maganar nan a natse, ki fahimce ni in fahimce ki Hajiya. Maganar kuɗi ba? Ai kar ka damu, ai insha Allahu kuɗin nan za su zo hannunka. Hajiya, na san dai kina so ki fantama. A'a, sosai. Kina so ki wataya. A'a, ai faɗi kanka tsaye. Kina so ki shiga gida irin wanda kike takama ƙato babba, bangla. In ji Indiyawa suka ce bangla, babban gida kenan. Gaskiya. Na san kina so ki shiga ki zauna ko? Kaman yanzu insha Allahu. To Hajiya, abin da nake so da ki. Hajiya ki bani Karima. Jagwa, wannan santin abincin ne ya kawo wannan aiki? Ba santi ne, wai na abinci ya kawo wannan zancen ba Hajiya. Magana ce ta gaskiya, ko ba haka bane Hajiya? Ye, Hajiya, kin san dai ni tiyateka ne Hajiya.
kuma ina mu'amala da manya-manyan gidaje, ina mu'amala da manya-manyan masu kuɗi, ina shiga ina fita, kai Hajiya duk garin nan a taɓa kuɗi. A kaba garin nan ba kamar ni a ce ka in shafi kun kuɗi dai a maira irga a kime su ba kamar ni Hajiya. A kiyate kan ba? Yawwa, sabida ka Hajiya duk wata rigima idan kika kwaso ta, dai rigima ya kashe gani zan zame miki garkuwa. Kin san garkuwa ai ko? To ni zan zame miki garkuwa. Wata rigima kuma duk abin da kike so ki shiga ni zan tsaya miki, amma ni ga bukata ta Hajiya. Ka je insha Allahu ka bani lokaci kankani insha Allahu zan kira ka a baka kuɗinka. Hajiya a dawo lafiya. Hajiya ni nan da kika gani tsada ce da ni, mata ribibina suke yi Hajiya. Duk inda na shiga Hajiya a dawo lafiya, 'yan mata ribibina ake yi, nema na ake ido buɗe, kin gani ɗan dima-dima Hajiya, ga wuya, ga saje, ga hana ƙarya, ga dokin wuya, ga ni ɗan duma-duma Hajiya. Babu inda 'yan mata ba sa ribibina suna nema na ake ruwa zallo, wani zubin sai na sa ni kaf. Sabida diri da kyauna. A kiyace kan ba? Amma mutane har na karya bulle na, ni na fito da kaina, na karya bulle na ce ni ne nake son Karima. Kuma ki gaya min wani wai ɗauko rigima ne Hajiya. Wannan fa ni na nema da kaina, na bukata. Ni abin da nake so Hajiya a je a yi shawara. Kar wannan dama da kuci, za ki ji daɗi, za ki fanta ma Allah. Allah za a fanta ma Hajiya. Barin sanar da kai gaskiya. Karima tana da manemanta. Birjin masu kuɗi. Masu kuɗi yanzu jira nake yi komai ya kammala, burina ya cika, a zaɓi ɗaya daga ciki a ba Karima. Hajiya, wai kina nufa cikin maneman nata har da wanda za su iya siya irin waɗannan gidajen? Abawa, Jagwa, akwai wanda za su siya gidan da wannan gidan ma. To, Hajiya a dawo lafiya. Abin da nake so da ke, a je a yi shawara, wannan dama ce. Karki wasa da wannan daman ta kubuce. Abin da nake son faɗa kenan. Jagwa kenan. A je a yi shawara. Abin da aka shawarta a nemi. To shi kenan Jagwa. A gaida gida. Kai wannan akwai ɗan renin hankali. Kana kiyate ka? Da sai na ba da kuɗin a ɗan san maka? Ka ce wai ka zo neman Karimata? Wannan ƙarya kake yi. Lallai. Kai. Wannan ma ni ba mamakin da ya bani ba mamaki miya ne ta yi daɗi santi ya kama shi har ya buɗe baki shi yana son Karima. Kana kiyate ka sai an san maka ba kuɗin ka bane kuɗin mutane ne. Ina laifin ma ka ce mai gidan shi ma sai na ɗan dudduba inda ɗan maiko shi ma a shiga, amma in babu ma shi ma me za a ci da shi din da gidan ma ai ni wanda ya fi wannan ma nake nema ba wannan ɗin ba. Ka ce wai kana kiyate ka zo neman ƴana. Allah sauwaƙe. Gidan masoya ciki farin ciki ake son bida, akasin haka walwala ba za a same da ba. Alhaji Allah, ya gajiya gida? Wallahi lafiya lauya kokari ba. Allah alhamdulillah Alhaji kwana biyu ya. Allah alhamdulillah. Ni ma na shigo gari ne ai ina Kano. Allah na shigo to kai ma kana Kano? So alhamdulillah ba damuwa insha Allah. So abinda za a yi yanzu ni ma ban daɗe da shigowa ba kuma ina so in dan huta mu gaisa da siyaya. Muka gama gaisa da su Allah da ne wanka zan fito sai mu haɗu insha Allah. Sai ba matsala insha Allah. Sai an jima ku. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yaya? Wai da wa kake wai haka? Wallahi da wannan Alhaji na ne muke magana da shi. To amma na ji ka kana cewa za ku haɗu? Baka gaya masa cewar kana Kano ba? Ya mu magana da shi yayi ina Kano shi ma ashe yana Kano. Sai nake gaya mishi in Allah ya yarda zan dan in ne wanka muka gama gaisawa da ku zan fita mu haɗu da shi. To amma abun mamaki shine kai da kake a can Sokoto ya kai ku haɗu da shi da yake a Kano. A baya abu gashi ya zama na social media za ka iya alaka da kowa ku yi harka har business yanzu za ku iya yi a social media. Gaskiya ne. Yawa daman ina so in gaya maka wallahi akwai wata yarinya da muka haɗu da ita a social media mun daɗe muna tare da ita.
to ina ta tunanin ya zan gaya maka kuma gashi ba gari ɗaya muke ba. So dama na so in na dawo na zo gida na ɗan huta ka samu natsuwa sai in gaya maka. Gaskiya yaya na yanke shawara ita zan aura kuma gashi ita ma a nan Kano take. Wannan wace irin magana ce? Kai yanzu haka kai lokacin da zaka yanke wa kanka hukunci akan matar da zaka aura? Ina da rai? A tsammani na kawai karatunka kake yi? Yanzu haka na can kana ta tunanin wani abu? Kai ka san matar da ta ce ka aura? To ya kai kwaɗe ta kai kana can? Magana dai da na gaya ma farko mun haɗu da ita ne a social media. Kenan ma ba ku taɓa haɗuwa face to face ba? Ai ba mu taɓa haɗuwa da ita ba, sai dai wannan dawowar da na yanzu nake tunanin za mu haɗu da ita. Wannan wace irin gaggawa ce? Ta yaya za a kawai ka haɗu da mace baka taɓa ganin ta ba sai a hoto kawai sai rubutu sai voice note ɗin ƙarya kuma shikenan ta zama ita ce matar da za ka ɗauka ka kai ta gidanka ta zama ita ce jagorarka? Dan matar ka ita ce jagorarka wadda za ka ajiye ka bar mata tarbiyyar 'ya'yanka ta kula da lafiyarka da mutuncinka da tsaftarka da komai naka. In baka tsaya ka yi dogon bincike ba ai kuskure ne. Gaskiya da sake ban ji daɗi ba, gaskiya wannan tsarin bi man ba. Yawa gaskiya ban ji daɗi ba, ban so ba. San gaskiya ba san karya ba shine nan yake ɗorewa. Ka bar kyalkyali ka bi dahir nemi farin ciki barkawa ba za ka yi da na sani ba. Da kika samu kika shigo ba haka ba wannan jagon ni ya cin mutunci da ya cimma mutunci a gidan nan. Gaskiya ni mama bana jin daɗin abubuwan da suke. Karima me yake faruwa kuma? Wannan abun fa da nake Karima saboda ke fa nake yi. Duk wannan abubuwan da nake ta yi don saboda ke ne fa. Amma ki ce wai ba kya jin daɗi to me na yi na rashin jin daɗi? Gaskiya ƙwarar ma ni ne aure na huta wallahi. Da wannan abubuwan da suke faruwa tunda Allah ya sa wanda nake so ya dawo. Kawai sai ya fito a yi magana aure. To wallahi ƙarya kike. Miji ni zan neman miki miji da kaina zan zaɓa miki miji. Amma ƙarya kike yi. Ka ji min yarinya. Ina neman inda zaki je ki fantama ki huta daga ni har ke mu huta. Amma ki ce wai ke ce zaki zaɓa ma kanki miji to ƙarya kike. Ni dinnan ni zan zaɓa miki miji. To in ma haka ne in barki ki auri jagon ma. Jago. Mana. In dai haka ne in barki ki auri jagon. Gaskiya ni dai ina da wanda. To biki isa ba. Ni dinnan ni zan zaɓa miki miji. Wallahi sai wanda na darje. Ke idan fa na barki wa'annan masu kangwayen nan da babu ko filasta a gidansu su za su zo su ɗibe ki fa to kuma wallahi kin fi ƙarfin su. Allah sai wanda na darje na zaɓa na darje da kaina shi zaki aura. Mu je mu ci arziki mu bar arziki a mazauninsa. Ina zuwa ina sallama kina dan fito min da dan kaza ina dan yin aswaki da shi ki ce wai ke zaki zaɓi miji da kanki. Ke zaki iya wani zaɓen miji ne ni zan zazzar miki miji ni zan zaɓa miki miji. A banza nake zuwa in kama gida mai tsada mu zauna. Ai idan babban gida suka gani mai babban moto ne da gidan zai zo miki. Amma idan ba su ba, ai sai wa'annan masu kango ba filasta za su zo miki. Su kika fi so? To ya za a yi mama kina tsohuwa ki gane wanda ida ce da ni bayan ni yar zamani ce. Kai! Ki bari fa wata rana tais ne duk za a bi gidan da shi babba ma wanda ya fi wannan. Amma ki ce wai za ki zaɓi miji da kanki ƙarya kike yi. Yarinya, jan gana a mota. Yarinya so nake fannin da wata in ganni ƙiƙau a cikin mota ina janta. Wato ni kike ma haka ma da baki kike ta mimimi da baki kike mun murkudawa. Gidan masoya ciki farin ciki yake son bida akasin haka walwala ba za a same ta ba.
ya kamata ka ba shi dama akan abin da ya gaya maka ko? Gaskiya ba da nutsuwa saboda ni abin ma da ta min da hankali. A zatona kawai ya mai da hankali ne akan abin da ya shafi karatunsa. Kuma wasu yanzu zai zo ke gaya min cewa ho ya samu mata da waye shawara. Kuma ta yaya za a yi ma matar da ya samu wa kansa a irin wannan lokacin ta zama ingantacciyar matar da ya kamata ya rayu da ita ta zama uwar 'ya'yansa. To ba su taɓa ganin juna ba ne ita da shi? To magana fa yake fa cewar fa a social media fa suka haɗa ita ba suna chatting. To dan ya haɗe da ita a social media shine ya zama laifi? Ai tarbiyyar gidansa ya kamata ka bincika. Shikenan ya rage maka aiki. To dan ka haɗu da mace a social media laifi ne? Ni magana ta tsakanin da Allah ni da kai ana maka haɗu. San gaskiya ba san ƙarya ba. Haka ne na san ke ma a social media muka haɗu. Amma ai social media ai kala-kala ce ko ba haka ba. Akwai mutane da ka gansu a guri dama ka sani wani ka ji an sa masa sunan duhu wani an sa masa sunan waye da sauran duk irin waɗannan abubuwan. Kuma in biki manta ba ai ke lokacin da muka haɗu da ke ai har a turba addini muka haɗu ai. Posting ɗin da kika yi ne naga akwai ilimi a cikinsa da karuwa al'umma 1000 nawa ne miliyan nawa ne suka karu da abin. Ai dalilin haka kin gane biki na yaba miki kuma nace da ke ni kaina na karu ko ba ka ba kin faɗi muhimmancin sallama da sada zumunta. Dalilin haka fa kuma ni kuru-kuru muka haɗu da ke ko ba ka ba kuma garin mu da ina ganin kina gani na kuma gidan ku ai gidan babban gida ne ko ba haka ba ita ku ba wai sani. To ita ka san gidansu ne da zaka yanke mata hukunci nan da nan? Ba ka san wace ce ita ba bai kamata ka yanke mata hukunci ba. Kawai a bincike a san halin gidansu shikenan magana ya ƙare tunda dai suna son juna. To ni dai kawai gaskiya na ji ban nutsu bane kawai zuciyata. Ba nutsuwar ka bace abin nema. A roƙa abin da ya fi alkhairi a gurin Ubangiji. Zai iya yiwuwa abin ya kwanta maka kuma ba alkhairi ba ne. Zai iya yiwuwa bai kwanta maka ba kuma alkhairi ne. Zaɓin Allah kawai shi ne daidai. Ni bari in shiga daga ciki. Ubaida. Na'am. Me kuma haka? Dan min yi wannan maganar kuma suke tashi? A'a. Ciki zan shiga. Amaryar social media. Au. To. Subhanallah. Ubaida. A ba zai ba aibin ki zan yi ba zan barar da gari na ba saboda auren wani. Ubaida. Masoya ciki farin ciki ake son bida akasin haka walwala ba za a same ta ba. Hello. Hello, Haidar. Karima ta kenan. Ya gajiya ya gida? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai tunda kika ji haka aikin san na so ka lafiya. Ko yanzu dan Allah ya shiga ka ko har yanzu baka huta ba ne. Wallahi Allah nake yanzu in ga na kimtsa na samu na taho wajenki. To gaskiya ni dai ka hanzarta. Karki damu insha Allah yanzu ni ma so nake na ga na kimtsa sai in samu in zo in ganki amaryata insha Allah karki damu. Ni ba tun da ka dawo ji nake kamar an daura auren. Na wallahi amarya nake gani ne. Aba ai ni nan na ma fi ki jin na zama ango ai. Wallahi yanzu yanda kika san na tsuntsuna ta so na zo wajen ki haka nake ji. To gaskiya ka zo dan ne ma ake amin wani karfa. Kuma gashi mun riga mun gama komai da ku. Ina gaya miki sara da sassaka baya hana gamji to. Karki damu babu wata mace da zan aura in ba ke ba. Wallahi ka ga indomin ne da kwai da kuma ruwan lipton. Ko za ka ci? Zan ba ka kuma. Walwala ta yankewa mai kishi shike neman ruwa. Sankara da kiyashi ɗaukar sa ba zai daɗi ba. San gaske ba san kai gidan masoya. Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan. Me ya zafi haka? Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne? Korafinta akan mota ta ne. Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito. Wani irin feshi kuma? Mota ta ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi duk ta fita daga raina. Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini. Ban gane ba. Zahir Injin Oil. Tabbas Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku. Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa 3. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana. Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai. A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai. Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Dobayar Road, kasuwar Singa, Kano. A tuntuɓa Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940. Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya. Abu malam, kun shanye min miji, sannan kun shanye min ya. Alhaji ma wallahi a tafin an nuna ita. Hajiya. A makawiya ce. Wannan shin hankali ne wannan? Ya kamata ai magudu. Muna san ma an yi text din ai result din da iri ɗaya zai bayar. To a dama an yi haka ne da a raina miki hankali. Ai irin wannan abin ya kamata a ce ka gaya min ne kafin kai. To wannan shine dalilin da yasa ka ji Wannan tafiyar dole sai an shirya mata. Ya zo ma ya gana abu ya gaga. Sometimes when the destiny is to ruin your soul, there is no checking for the backup. Sometimes when the calamity falls in your role, there is no retreat and no surrender. But the consequences are how to survive and how to be escaped for the role. Waye suriki. Ka tsallako kargo ka tsallako sabara ka zo ka ci kuɗi. Haba umma yayi. Yan banza yan wofi. Kada kan mana na hauka. tun lokacin da ana gaya mun bana iya cin abincin cika ciki. Waye surki. Ai ni Hajjaji sai na gama wallahi kin fi kyau fiye da yadda nake ganin ki a da ku ce masoya. Ai na matsala take. Mun gaje irin wannan. My Gizo Film Production brought you the blockbuster web series 2021 year. Waye surki. Producer Sadia Uwar Soro and executive producer Musa Idris Gana. Script writer Isiaku Magic. Assistant director G Sardauna. Story and directed by Kamal H. Mai Katifa. Waye surki. Ai idan ka wuce mutum ka wuce. Je kin yadda da inganci. Ko ba wani abu sai a je ai bincike a kansa. Amma ka yace Waye surki. Ai ba su biya fara duba tukuna. Kai. Duba ki gani kin ga. Ni dai karfa mun asiri. A'a, aikin ga 1 2 3. You will check out, but you find out the whole fallout. Waye surki. Masoya ciki farin ciki ake son bida, akasin haka walwala ba za a same ta ba.